zuma da zaƙin ta zamzam zaunan nan. Yara ko kuna shan zuma ne? Ku barkanku da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka. Ya makaranta, ya baba da mama? Lafiya lau. Ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda muka sani za mu koma cikin karatunmu da muka saba yi ka'in da na'in. Yara menene wannan? Akwati. Me akwati ke nunawa? Harafi. To yau za mu duba harafin da, sautinsa d. Wannan shi ne babban harafin da, wannan ƙaramin harafin da. Sai a saurara, sunan harafin da, sautinsa d a cikin kalman daka. Daka. To mu yi tare. Sunan harafin Da. sautinsa d a cikin kalman daka. Daka. Aladu. Ya. Wannan harafin kamar yadda muka faɗe shi jiya, muka ce sunan shi i, sautinsa i. Wannan shine babban harafin i, wannan ƙaramin harafin i, sautinsa i. Sunan harafin i, sautinsa i a cikin kalmar ido. Ido. Yi tare. Sautinsa I a cikin kalmar ido. Ido. Aladu. Ya. Yara. Menene wannan? Da'ira. Me da'ira yake nuna mana? Gaban kalma. To za mu ɗauki gaba ɗaya. Suna rafin. Da. Sautinsa. Da. Suna rafin. A. Sautinsa. Duk a markaɗi su. Da. Baji ba? Da. Suna rafin. Da. Sautinsa. Da. Suna rafin. I. Sautinsa. I. Di a markaɗi su. I. Suna rafin. Ma. Sautinsa. Mu. Suna rafin. I. Sautinsa. I. A markaɗi su. Ni. Minan taram. Da. Di. Ni. Aladu. Iya. Yara. Na'am. Menene wannan? Na'am. Me da nake nunawa? Kalma. Suna rafin. Da. Sautinsa. Da. Suna rafin. A. Sautinsa. Duk a markaɗe su. Da. Suna rafin. Ma. Sautinsa. Mu. Suna rafin. I. Sautinsa. I. A markaɗe su. Ni. Da. Ni. Suna rafin. Na. Sautinsa. Na. Suna rafin. A. Sautinsa. A markaɗe su. Na. Da. Ni. Na. Baji ba? Da. Ni. Na. Aladu. Iya. Suna rafin. Da. Sautinsa. Da. Suna rafin. A. Sautinsa. Duk a markaɗe su. Da. Suna rafin. Ma. Sautinsa. Ma. Suna rafin. I. Sautinsa. I. A markaɗe su. Ni. Da. Ni. Aladu. Iya. Suna rafin. Da. Sautinsa. Da. Suna rafin. A. Sautinsa. Duk a markaɗe su. Da. Suna rafin. Ka. Suna rafin. Ka. Sautinsa. Suna rafin. A. Sautinsa. A markaɗe su. Ka. Daka. Aladu. Iya. Yara. Na'am. Menene wannan? Sauraro. Me tauraro ke nuna mana? Jumla. Suna rafin. Na. Sautinsa. Na. Suna rafin. A. Sautinsa. A markaɗe su. Na. Suna rafin. Na. Sautinsa. Na. Suna rafin. A. Sautinsa. A markaɗe su. Na. Suna rafin. Na.
sautinsa suna rafo sautinsa a markaɗe su alalu suna rafo sautinsa suna rafo sautinsa a markaɗe su suna rafo sautinsa suna rafo sautinsa a markaɗe su daka na daka baji ba na daka alalu miya